wuni? Lafiya lau. Na gajiya. Ba gajiya. Lafiya lau. Yawwa. Ya aiki? Lafiya lau. Kuma dalla. Yawwa. Allah ina tambaya ne. Wai azumi ne nake neman ta sai da an da dauke ta to ni kuma na rasa. Duk inda naje zan dauka sai na hange ta ta ina son dauka. Sai in samu wani ya riga ya dauke ta. Azumin? A takaice dai yanzu dai ban same ta ba. Azumin kake nema? Azumi nake nema. Ko Allah ya caka san inda take. Azumi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kabiru Niga. Na'am. Yaushe ka zo gari? Yau kwana na ɗaya. Sannu da zuwa. Yawwa. Me ya faru naga kana take shi da kai kana dafa gemu? Dan Fulani ne yazo yana tambaya na cewa yana neman azumi tun jiya yake neman ta yana so ya dauka bai ganta ba. Dan Fulani. Abinci haka. Azumi baka dauka ba? Wallahi ban dauka ba. To ai yanzu na baro ta gurin bafanku. Wajen babba? Baffa fa. Babba nawa? Baffa naka. Yanzu na baro shi.